Sa'idu akwai harka, in dai ka je wajen sa alkhairi zai maka. Bashir Sa'idu chief of staff turmi shadaka, akanta general Umar Wazira ya ce haka. Bashir Sa'idu kai ne haske fitilar Zaria. Bashir Sa'idu chief of staff na gidan gwamnatin Kaduna, kai ne farin ciki ga mutan Zaria. Mai wakar yar Rufai na rasa waga na kai masai mahadin ne ya ce ka kai wa Bashir zai biya. Na ce wane ne Bashir ya ce mani chief of staff na gidan gwamnan Kaduna ba a masa magiya. In dai ka je wajensa zai maka matan kiya, godiya Allah ka babu mai kishin Zaria. Bashir Sa'idu chief of staff na gidan gwamnatin Kaduna, kai ne farin ciki ga mutan Zaria. Yariman Zazzau ya ce na gaida mazajen kwarai, Muniru Jafaru a gaida kai mai halin kwarai. Magajin sarki na Zaria yake inda da rai, ya ce na faɗi Bashir Sa'idu ai kai na shi ne. Mutunci da zumunci a tsakaninku akwai sarai, gaisuwa na yarima na isar gunka Bashir Sa'idu. Bashir Sa'idu chief of staff na gidan gwamnatin Kaduna, kai ne farin ciki ga mutan Zaria. Bashir Sa'idu lallai akwai ka da kyawun hali. Bashir Sa'idu a gaida kai mai kyan asali. Bashir Sa'idu aikin ka ai sai mai ilimi. Bashir Sa'idu kai ne ka ce duk ni tattali. Bashir Sa'idu mai bin ka san baya gantali, gaishe ka Bashir Sa'idu garzo mai hankali. Bashir Sa'idu chief of staff na gidan gwamnatin Kaduna, kai ne farin ciki ga mutan Zaria. Bashir Sa'idu chief of staff na gidan gwamnatin Kaduna, kai ne farin ciki ga mutan Zaria. Chief Judge Isiyaku Bello ya ce na yi gaisuwa. Chief Judge na Abuja baya so samu ayi murdiya. Chief Judge Isiyaku Bello na san ka da gaskiya. Chief Judge Isiyaku Bello mai shari'ar gaskiya, ya ce na faɗi Bashir Sa'idu akwai gaskiya. A fatan da yake Allah ya sa ka gama lafiya. Bashir Sa'idu chief of staff na gidan gwamnatin Kaduna, kai ne farin ciki ga mutan Zaria. Bashir
Bashir Sa'idu Chief of Staff na gidan gwamnatin Kaduna kai ne farin ciki ga mutan Zaria. Bashir Sa'idu Chief of Staff